gode. Kai na gode. Kasa ma tana tsoronka, ganin su sun san ka, wa za ya ja da yawunka, to Allah ya ja da kwananka. Yaran waka godiya nake, yaran waka, da silar ka ni na san wafa, mai gida ka gudan kofa. Yaran waka gari ba gari ne ba in dai babu yaran waka, ashe na wasa sa in dai akan ka ne. Yaran waka kai na ka shafa, tari uban yace sarka ki ya hake ta kiranka. Hangon Sadiya hangon Zainab ga ummiyar gida ta ka, waka akan ka na yi ta, na fita dan karin waka. Motsa ka baka koma baya, ba kare na kowa ne. Yaran waka kowa ya tafa, ni ma na tafa, mata ku tafa, yara ku tafa, ai sai raran waka. Yan fesa dan ka hutun da iya cin raran waka. Raran waka kasan waka kudi tanka. Alhaji Dauda ya kura gidan kunci ke dan uban ki gawa wanki. A Najeriya kowa ya san shi, daga kansa ne aka yi hoki. Mai doki yadda baya halin sabata. Alhaji Dauda kaga dole in yoyar wauta ta. Yaran waka digariyar mutum ba za ya ja da lokaci ba, mai gasar wanka ba za ya waka baya ba. In saki sautin nan kai, in yi baitin nan hai, mai gida uban kowa ne, mai salama ashe ba kode. Raran waka na tuno gidana yau aka hutu gidana kwana. Mama ina wuni dai, an tashi lafiya dai, komai daidai gani yau haƙurin mama. Alhaji da sayyabin albarka kai na zane ɗauka ina mama. Kun ga jami'ar waka ka kai ne hama waka, ga ka ga masoyanka rabi ya ja da kwananka. Ka yi minni na gode, kyan wuka hannun goshi, rainin wasu zangurce. Kasuwa gidan kowa ha dole akan ka kyale, barbatun wasu sun kaure, manjar tasu ta kone. Hayya hayya wasu ma sun ce kayya, ga gari gidana ya zan haura garin bago. Baban mama baban kalifan ne dai, kiyar ka kai dai, wa ya ja da kai dai. Baban Dauda baban Buhari gida dai, ga Haliman daidai. Baban Abdul kaji mai rabon motoci, mai rabon gidaje, mai ba da tallabobi, ni na karba. Baban Safiya baban Ayat na gode. Yan fisan ne dai, yan fisan ne, ni na gode.